Assalamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da sake dawowa a cikin wannan channel namu mai albarka Online Digital Academy. Idan ba a manta ba dai last time mun yi magana akan menene word processor. Mun yi magana akan interface na word processor inda muka bayani akan menu bar, status bar da dukkanin kayayyakin da ake aiki da su a word processor da toolbar da sauransu. Dan yau lesson ɗinmu za mu yi lesson na uku, wato ƙirƙirar sabon document, wato create document and save document da kuma reopen, wato yadda za ka ƙirƙiri document, yadda za ka yi saving ɗin shi da kuma yadda za ka iya sake buɗe shi domin ci gaba ko editing ɗin wani abu a cikin shi. Sai ku biyo mu domin ganin yadda lesson ɗin zai kasance. So, da farko dai in kana son kai creating ɗin document, idan ka shigo MS Word environment naka, idan ka duba a nan wajen title bar, wajen menu bar ga ƙasar title bar kenan, ga gurin da aka sa file nan in ban manta ba, za ka taɓa shi kai pointing ɗin shi da arrow ɗinka, sai ka yi right click. In ka yi right click, sai ka yi left click. In ka yi left click, ga nan dialog box zai buɗe maka. Daga farko sama ga nan new, wajen wannan new ɗin da in ka yi pointing ɗin shi, ga nan ya kuma ƙara buɗe wani sub dialog box inda ya nuna maka text document. Bayan text document kuma ga nan ya rubuta ma control plus N, wato idan ka danna control a jikin keyboard ɗinka, ka danna control tare da N, ya zama kamar kana ba shi command ne cewa ya yi maka creating ɗin new document, zai baka sabon wannan. So idan wannan shortcut kenan. Idan kuma ka so yanzu kamar yadda na yi pointing haka, da na danna na yi clicking ɗin OK, za ku ga zai man creating ɗin sabon wannan document environment. Ga nan kun ga ya buɗe man sabon document inda sabon wani guri inda zan ci gaba da ƙirƙirar document ɗina. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu ya buɗe man shi. So zan iya zaɓar girman character ɗin da nake so. Ga nan wajen wannan font size ɗin wanda mun yi bayani a kan shi. Idan na taɓa shi zan zaɓi girman adadin size ɗin font da nake son, size ɗin da nake son rubutuna ya kasance. Let's say bari in ɗauki 16 mai testing ɗin shi. Nan na zo gurin da zan yi creating ɗin document. Wannan da yake cursor ɗin da yake blinking, ga nan yana blinking, yana halbawa kamar zuciya, to duk in ba ku manta ba mun bayani a kan shi. Daga nan ne rubutuna zai fara. So bari mu rubuta Nigeria. Nigeria ƙasata. So kun ga yanzu ga nan mun yi mun rubuta Nigeria ƙasata. So wannan ya zama mun creating ɗin document. Idan muna so mu saving ɗin shi, za mu dawo nan wajen file ɗin again kuma sai mu taɓa shi. Muka taɓa file ɗin, muka yi left click, zai buɗe mana kamar yadda muka ga. So sai ka scroll down ka yi ƙasa, ga nan wajen save. Sai ka danna save. Kana danna save ɗin nan ya kawo ka guri inda yake so ka rubuta mai sunan wannan document ɗin da ka ƙirƙira. Wannan
da ke jiki za ka goge shi sai ka sa sabon suna ga gurin nan wannan ɗan field name sai ka rubuta sunan da kake so. Let assume mu ce sunan document ɗinmu Najeriya ɗin. Sai ka yi ƙasa ka gangaro ƙasa da arrow ɗinka sai ka pointing ɗin save ga sai ka danna OK. Kana danna OK yanzu shikenan ka yi creating ɗin document kuma ka saving ɗin shi. Idan kana so za ka yi open ɗin wannan document naka za ka dawo wannan dai file ɗin kamar yadda muke ga, in ka dawo sai ka zo open. In ka zo open ka danna open ga nan ya buɗe maka files da kake da su. So in ka yi scroll ka dubo ga Najeriya ga nan gurin ana gani ga Najeriya nan na pointing da arrow ga nan ya yi highlighting da light blue sai ka danna shi sai ka zo ka danna open kun ga ya buɗe. An ga wannan shine hanya mai sauƙi, ko bari in kulle yadda za ku gane sosai yadda ake wannan ɗin shi. Domin yin reopen kamar yadda muka ga mun kulle ko ina za ka zo za ka nemi word processor naka, wato tunda muna aiki a kan LibreOffice sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi za ka zo ga nan wajen open file ɗin nan sai ka danna open file. Kana danna shi sai ka yi scroll down ga Najeriya nan. In ka danna Najeriya za ku ga yau gashi ya buɗe Najeriya ƙasata. Wannan shine yadda ake creating ɗin document a cikin sauƙi kuma kai saving ɗin shi sannan kuma in ka so ka yi open ɗin shi ka sake buɗe shi domin ci gaba. Yanzu in muna son mu ci gaba da rubutunmu za mu yin duk yadda muke so muna iya ci gaba. Misali Katsina, Kano, Kaduna, Abuja duk za ka iya yin wannan bayan ka sake buɗewa kana yin editing ɗin shi yadda kake so. Sai ku kasance tare da mu next